alheri dan da ana buga wata kare da zo da dogon riwa a duk dan da na fitowa ne bayan sun gama na biyu dogon riwa Allah ka mama za su kai ma kala ka mama wallahi dogon riwa yake duk wanda yake zai kai ne ma ke sai ni da kuma da shi saboda ina nan jamus dina kuma zan gwada muku ina nan jamus da zu shiga dogon riwa shiga dogon riwa ana haka to in ana ɗauke a wata ran ba a ɗauke ba ta azu ya taso ku taso ya madi ku dawo hili ku dawo hili ku dawo hili ku dawo hili kada kamar shi ku dawo hili dan bayan mu aka gaba amuriya ta hada wani kai ba haka wala ba da farka ne akwai kado na sakwato wana da soja ba su da daɗi daji zuwa yazu idan mutum ya kalli dambe sama da shekara 15 ya san zazu ko kuma ya san dogon riwa yana da alamar dambe an koma kokowa da wadata da kankanawa wadata dan kokowa da kankanawa wadata dan kokowa da kankanawa nan ba gidan kokowa bane gidan dambe ne a kamushe mutum ne